Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Shamsiyya Hamza Ibrahim ke muku lale marhaban cikin shirin matasa a duniyar gizo, inda muke lalubo batutuwan da suka shafi yadda matasa a wannan zamani ke mu'amala da kafafen yanar gizo. Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ma ba saki. Madalla. A makon da ya gabata mun duba kasuwanci da kuɗin yanar gizo wato cryptocurrency a turanci, inda Salisu Mustapha ɗaya daga cikin masu hada-hada ta wannan hanyar ke mana ƙarin bayani dangane da tsarin na blockchain da ke zama bankin da ake ajiye kuɗin cryptocurrency ko bitcoin. Wanda kwamfutar ka da kwamfuta ta ko wayar ka da wayata da wayar wancan da wayar wancan, abin da nake gani a wayana shi kake gani a wayarka, haka wancan yake gani a wayarsa, gaba ɗaya da a in chain. Kuma sai aka yi da musu abin da ake cewa distributed ledger, an rarraba mu kowa ya ga abin da yake wakana a kwamfutarsa ko a wayarsa. Kaga kenan tunda abu ne wanda yake da cikakken transparency, babu cuta ba cutarwa, saboda idan kai manipulating ko kuma idan kai lalata na wayarka ko na kwamfutar ka ko kai manipulating na wayar wancan, baka yi saka manipulating ba saboda baka ma san shi ba ballantana, ka gane. To don haka abin yana tafiya gaba ɗaya generally ne a wayar kwamfutar kowa, abin da yake nunawa guda ɗaya ne. In ya tashi na wayar kowa ya tashi, in ya sauka na kwamfutar kowa ya sauka, saboda is distributed ledger kuma akan blockchain yake. Ba wanda zai isa ya ce yau bari ya shiga ya ƙara wasu lambobi ko ya rage wasu lambobi. To wannan shine abubuwan a takaice abin da ya shafi cryptocurrency da kuma blockchain. Shi cryptocurrency shine duke, shine kuɗin, shi kuma blockchain shine bankin da aka sa kuɗin, wanda wannan bankin yake da cikakken kariya. Kasuwanci da kuɗin yanar gizo abu ne da ya samu karɓuwa tsakanin al'umma, musamman a wannan zamani, inda da dama ke ganin hanya ce mafi sauki wajen rage cunkoso na hada-hadar kuɗaɗe da kasuwanci da kuma tsaro, sace-sacen kuɗi da zamba cikin aminci, kamar yadda masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi ya bayyana. Wannan tsari na duniya yau ya zamanto ya zo da hada-hadar kuɗi mai yawa da kuma abubuwa na ci gaba da yawa. A yawancin kuɗi a ɗauki zunzurutun kuɗi a kai shi banki yau ya zama wani abu irin kamar kusan na da, a dinga ɗiban kuɗi ana yawo da shi a cikin jama'a, tunda an maye gurbi da yawanci ATM card ko ina mutum ya je. Bayan ATM card akwai ana amfani da tsari na transfer, wato aika kuɗaɗe daga asusu daban-daban. To duk waɗannan abubuwan ci gaba suka kawo su. To lura da ganin cewa mutane suna so su buɗa yanayin yadda ake hada-hadar kuɗi a duniya, su wayannan masana ƙwararru suka bullo da wannan tsari na cryptocurrency, wanda ma ba sai an samu alaƙa da hukumomin kuɗi na duniya ba sai an samu alaƙa ma da wata cibiya ta ba da kuɗi cewa wannan abun kuɗi ne ko dala ko naira ko abin nan ba. Mutane ma za su iya haɗuwa su yi wata yarjejeniya da ta zamanto tsari a tsakaninsu da za su iya saya da siyarwa, wanda shi ake kira wannan cryptocurrency. Tokar dai a sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Shi dai wannan kuɗi na yanar gizo iri daban-daban ne, kuma darajarsa ya bambanta. Ga dai Yusufuddin Yusuf, ƙwararre a fannin kimiyyar kwamfuta da yanar gizo da ƙarin haske. Akwai currencies da yawa, ba wai ita cryptocurrency ba wai currency ɗaya ba ne, ba wai a ce wai kamar ita dala ce kawai currency ɗaya za ka amfani da shi ba. A'a, akwai wato kala-kalan kuɗi daban-daban, kuma kowane kuɗi akwai irin darajarsa. Akwai bitcoin, akwai ethereum, akwai su xrp, akwai suna nan da dama, kuma kowanne yana da darajarsa, amma mafi daraja a ciki shine bitcoin da ethereum. Wannan ana amfani da su kuma sun yi karfi sosai, kuma abin da yasa kenan mutane suke ganin cewa cryptocurrency yana da muhimmanci. Kuma abin da yake faruwa shine lallai kan
a duniyar da za ta zo na gaba zai kasance dole a yi amfani da cryptocurrency. Misali kamar yadda da muna zuwa post office ne a tura saƙo, wanda zaki tura wa saƙo kamar wasiƙa zaki je post office ne ki bada takarda ki sa a box ɗinki a kai miki zuwa wasu kwanaki. Yanzu kuma aka sami email, zaka zo kai mail ɗinka ka tura email ɗinka instantly zai je inda kake so, zaka tura abubuwanka. Aka zo ana iya yin transfer ɗin kuɗi, banking system ya koma komai ya koma digital. Aka zo abubuwa da dama, zaka yi chatting da ɗan uwanka. Da baka iya yin waya da salular ka sai dai ka je ka ɗauko landline ka yi abu layi. Yanzu kuma to haka duniya take canzawa. Dole wata rana cryptocurrency ɗin nan za a daina amfani da irin kuɗi da muke amfani da shi na takarda, za a koma cashless society, wato society da ba su amfani da kuɗin paper sai wato digital currency. Wannan yana da cikin hasashe da manya-manyan masana na technology. To kamar yadda zamani ya zo mana da ci gaba ta masauraro, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Shamsiyya Hamza Ibrahim ke muku lale marhaban cikin shirin matasa a duniyar gizo, inda muke lalubo batutuwan da suka shafi yadda matasa a wannan zamani ke mu'amala da kafafen yanar gizo. Madalla, a makon da ya gabata mun duba kasuwanci da kuɗin yanar gizo wato cryptocurrency a turanci, inda Salisu Mustapha ɗaya daga cikin masu hada-hada ta wannan hanyar ke mana ƙarin bayani dangane da tsarin na blockchain da ke zama bankin da ake ajiye kuɗin cryptocurrency ko bitcoin. Wanda kwamfutar ka da kwamfuta ta ko wayar ka da wayata da wayar wancan abin da nake gani a wayana shi kake gani a wayarka, haka wancan yake gani a wayarsa. Gaba ɗaya da a in chain, kuma sai aka yi da musu abin da ake cewa distributed ledger, an rarraba ma kowa ya ga abin da yake wakana a kwamfutarsa ko a wayarsa. Kaga kenan tunda abu ne wanda yake da cikakken transparency, babu cuta ba cutarwa. Saboda idan kai manipulating ko kuma idan kai lalata na wayarka ko na kwamfutar ka ko kai manipulating na wayar wancan, baka yi saka manipulating ba saboda baka ma san shi ba ballantana ka gane. To don haka abin yana tafiya gaba ɗaya generally ne a wayar kwamfutar kowa. Abin da yake nunawa guda ɗaya ne, in ya tashi na wayar kowa ya tashi, in ya sauka na kwamfutar kowa ya sauka, saboda is distributed ledger kuma akan blockchain yake. Ba wanda zai isa ya ce yau bari ya shiga ya ƙara wasu lambobi ko ya rage wasu lambobi. To wannan shine abubuwan a taƙaice abin da ya shafi cryptocurrency da kuma blockchain. Shi cryptocurrency shine duke, shine kuɗin, shi kuma blockchain shine bankin da aka sa kuɗin, wanda wannan bankin yake da cikakken kariya. Kasuwanci da kuɗin yanar gizo abu ne da ya samu karɓuwa tsakanin al'umma musamman a wannan zamani, inda da dama ke ganin hanya ce mafi sauki wajen rage cunkoso na hada-hadar kuɗaɗe da kasuwanci da kuma tsaro, sace-sacen kuɗi da zamba cikin aminci, kamar yadda masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi ya bayyana. Wannan tsari na duniya yau ya zamanto ya zo da hada-hadar kuɗi mai yawa da kuma abubuwa na ci gaba da yawa. A yawancin kuɗi a ɗauki zunzurutun kuɗi a kai shi banki yau ya zama wani abu irin kamar kusan na da, a dinga ɗiban kuɗi ana yawo da shi a cikin jama'a, tunda an maye gurbi da yawanci ATM card ko ina mutum ya je. Bayan ATM card akwai ana amfani da tsari na transfer, wato aika kuɗaɗe daga asusu daban-daban. To duk waɗannan abubuwan ci gaba suka kawo su. To lura da ganin cewa mutane suna so su buɗa yanayin yadda ake hada-hadar kuɗi a duniya, su wayannan masana ƙwararru suka bullo da wannan tsari na cryptocurrency, wanda ma ba sai an samu alaƙa da hukumomin kuɗi na duniya ba sai an samu alaƙa ma da wata cibiya ta ba da kuɗi cewa wannan abun kuɗi ne ko dala ko naira ko abin nan ba. Mutane ma za su iya haɗuwa su yi wata yarjejeniya da ta zamanto tsari a tsakaninsu da za su iya saya da siyarwa, wanda shi ake kira wannan cryptocurrency. Tokar dai a sha'afa, shirin matasa a duniyar gizo ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Shi dai wannan kuɗi na yanar gizo iri daban-daban ne kuma darajarsa ya bambanta. Ga dai Yusufuddin Yusuf, ƙwararre a fannin kimiyyar kwamfuta da yanar gizo da ƙarin haske. Akwai currencies da yawa, ba wai ita cryptocurrency ba wai currency ɗaya ba ne, ba wai a ce wai kamar ita dala ce kawai currency ɗaya za ka amfani da shi ba. A'a, akwai
wato kala-kalan kuɗi daban-daban, kuma kowane kuɗi akwai irin darajarsa. Akwai Bitcoin, akwai Ethereum, akwai su XRP, akwai suna nan da dama, kuma kowanne yana da darajarsa. Amma mafi daraja a ciki shine Bitcoin da Ethereum. Wannan ana amfani da su kuma sun yi ƙarfi sosai, kuma abin da yasa kenan mutane suke ganin cewa cryptocurrency yana da muhimmanci. Kuma abin da yake faruwa shine lallai kan a duniyar da za ta zo na gaba zai kasance dole a yi amfani da cryptocurrency. Misali, kamar yadda da muna zuwa post office ne a tura saƙo, wanda zaki tura wa saƙo kamar wasiƙa zaki je post office ne ki bada takarda ki sa a box ɗinki a kai miki zuwa wasu kwanaki. Yanzu kuma aka sami email, zaka zo kai mail ɗinka ka tura email ɗinka instantly zai je inda kake so, zaka tura abubuwanka. Aka zo ana iya yin transfer ɗin kuɗi, banking system ya koma komai ya koma digital. Aka zo abubuwa da dama, za ka yi chatting da ɗan uwanka. Da ba ka iya yin waya da salular ka, sai dai ka je ka ɗauko landline ka yi abu layi. Yanzu kuma to haka duniya take canzawa. Dole wata rana cryptocurrency ɗin nan za a daina amfani da irin kuɗi da muke amfani da shi na takarda, za a koma cashless society, wato society da ba su amfani da kuɗin paper, sai wato digital currency. Wannan yana da cikin hasashe da manya-manyan masana na technology. To kamar yadda zamani ya zo mana da ci gaba ta hanyar, akwai ɓata gari cikin al'umma waɗanda suke amfani da wannan dama wajen yaudarar mutane su saka jari ta kuɗin yanar gizo. Dalilin haka yasa a Najeriya babban bankin ƙasar CBN ya umarci dukkan bankunan ƙasa da su rufe asusun 'yan kasuwa da kamfanoni masu amfani da kuɗin yanar gizo, wato currency. Ganin harka ce da yake a lullube ta inda ba a iya bin sawun kuɗin, saboda karkakakaf ɗinsa a yanar gizo ake gudanar da shi, kuma ba za ka gan shi a zahiri ba sai dai a asusun yanar gizo. Da haka za mu dakata a nan, da yardan Allah mako mai zuwa shirin zai ɗaura. A madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na muryar Amurka, ni Shamsiyya Hamza Ibrahim ke mana fatan alkhairi. Bi salam.